Maimakon mu zo mu ta zage-zage a social media, muna tsine shugabannin mu albarka, muna kwashe musu albarka suna ƙara lalacewa. Me zai hana mu wani abu? Mu tawassali da wannan rana ta Litinin, ma'ana gobe, yau Lahadi. Dukkanin mu tashi da azumi na nafila. Dama Litinin da Alhamis azumi ake yi na nafila. Mu tawassali da shi, mu azumi mu gaya wa Allah kukanmu. Allah ya ce in dai ka roƙe shi yana amsawa. Amma wani amsawar sai an ɗan jinkirta, mu kuma yan adam wannan jinkirin ne ba maso. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina sun tambaye ka ya kai manzon Allah, to ka gaya musu ni ina kusa. Ma'ana in dai ka roki Allah zai amsa. To me wannan azumin kuma mu roki Allah ya mana maganin duk wani azzalimi a fadin tarayyar Najeriya. Ya fi mana sama da mu zo social media mu zagi wancan, mu ci mutuncin wancan, mu tsine wancan albarka. Za su ƙara lalacewa. Idan sun lalace, ƙasan mu ce ta lalace, mu ne muke shan wahala. Amma mu haɗa su da mahaliccinsu, sun fi ƙarfin mu haɗa su da wanda ya fi ƙarfinsu. Wannan ina ga shine hanya mafi sauki. Mu musu addu'a dan za su shirya, Allah ya shiryar da su. In ba za su shiri ba, Allah ya fi mu sanin abin da ya dace da su, Allah ya fi mu sanin yadda zai da su. Wannan shawara ce nake ganin gobe Litinin duk wanda ya ga wannan bidiyo nawa ya daure ya tashi da azumi na nafila. Mu tawassali da shi, Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya kuma kawo mana da miyagun da suke cutar da mu. Wannan kudi da aka dauko na wannan haraji, ubangiji ya mana maganin shi, Allah kar ya ba su nasara akan su yi shi. Wannan ina ga shine abin da ya kamata mu duku a kai, sama da mu zo mu ta zage-zage a social media. Ina ganin wannan ba daidai bane. Allah ya ba mu nasara.